zo farin ciki na kai na sa a raina barin ki sirrina an saki rana ta hunan Rumaisa. Shazal adali saurayi mai hankali na rike san kabar ragamar ka zambe a hankali ne miki tanadi kije na karfiya da ni na rike san kikin Rumaisa na hankali. kullum Rumaisa fata nake ka zamto miji garan zamma biyayya ba daura fuska zamma faran ni bambarin ka zanje gidanka ko za a takuran in dai da ran mu aure gare mu zai zo a hankali miki tanadi kije na karfiya da ni na rike san gabar ragamar ka zambe a hankali kwantar da hankalin ki Rumaisa ni dan gana ki ne nema nake in har na samu aina wana ki ne ni zan yi murna in dai na baki ni mai gidan ki ne juyo Rumaisa kallo gare ni ne kyauta tozali. Shazal adali saurayi mai hankali na rike san cikin Rumaisa na hankali. shi sun ku lura bai duba kyau ko salsalar mutum ko da yana da tarin kuɗi cikar dukiyarsa tun lallai ku gane so ya wuce faɗa sai a yau batun sirri a zuciya ɗaya kawai take bi a hankali miki tanadi kije na karfiya da ni na rike san gabar ragamar ka zambe a hankali ni dai akan ki sai dai in sha wuya ban san fashin ki mai san taba ki zan tausu magiya na miki alkawar lafiyar ki zan baki kariya ki ce rabin ciki na Rumaisa mai kyau na asali. Shazal adali saurayi mai hankali na rike san cikin Rumaisa na hankali. lallai auren mu ne da kai ba shakka zai ba da armashi dukkan abin da zai ɓata ranka ne za na kau da shi zan share damuwar ka ne ce zan saka murmushi komai ka sani ban saba ma zan mai da hankali miki tanadi kije na karfiya da ni na rike san gabar ragamar ka zambe a hankali na cika burina so Rumaisa har ta kula da ni ciwon da ke ta yawo a zuci na samu magani ke ce kike yabo na a dangi kowa ya san da